Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci. Dama mun ce za mu yi muku ya za a yi ka tura data da MTN. Mun yi na kawo muku na Airtel a kwanakin baya, to yanzu za mu yi na MTN. Idan ka san wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscription da alamar ƙararrawa ka zaɓo wanda zarar mu ɗora sababbin bidiyoyin mu za mu dinga sanar da ku. Mun gode, mu shiga cikin aiki. Idan babbar waya ce da kai sai ka danna wajen da kaga an yi hoton alamar kira. In karamar waya ce da kai sai ka danna fin din kawai, kai baka da matsala. To mu shiga kai tsaye. Da fari za mu danna star 131 sai mu danna hash, ma'ana alamun hash ka danna kira. To gashi sun buɗo mana, kun gani ko? Gashi nan data plan, social data bundle, balance, Romion, internet, waye da waye, gashi nan dai da sauransu. Sai mu je mu danna gift data, inda shine aikin mu da ya kawo mu, ma'ana number 6 kai da ka sai na sandi. In ya buɗo ma sai ka nemi inda aka saka gani transfer from data balance, yes, inda kanan zaka tura. To mu daga nan zamu tura. Buy for a friend, request from a friend, viewing pending request. Yawa, to mu maganar mu ta farko zamu yi amfani da transfer, zamu sai mu danna number 1. Sai aka ce enter reception number, ma'ana ka saka number da zaka karɓi wannan data da ita. Bari mu sa wannan misali. Mu saka haka misali. Sai aka ce ka zaɓi number data da zaka tura, yawanta MB 50 ne, MB 100 ne, MB 200, MB 500. Maximum daily transaction is 1 gig. To let's assume sai mu zaɓi MB 100. Ba data fa, amma fa dai zamu gwada ne. Sai aka ce processing, okay, aka ce please confirm you want to transfer MB 500 from your data balance to wannan number da aka rubuta a sama. Sai mu ce yes, inda mun yadda sai mu rubuta processing, ma'ana processing zamu. Sai mu danna number 1, shikenan mun yadda. In baka yadda ba sai ka danna number 2 cancel. To mu magana muke akan yadda. Sorry, you do not have an active data balance. To an ce mana mu yi haƙuri, ba mu da data da za mu tura wannan. Amma cikin hikima ta Ubangiji, in dai ka bi wannan hanyar za ka yi transfer lafiya lau, babu wahala. Amma mun kawo wannan bidiyo ne fa ba wai don a cutar da wani ba, yawwa, saboda masu bukata ta musamman ta data. In kana soyayya, budurwarka za ta iya cewa ka tura mata. In kuma wanka ne yake wani gari, ko ɗanwarka ko ƴan uwanka, ko yake makaranta, duk za ka iya taimaka masa. Mun gode. Idan ka san wannan shine zuwanka na farko, muna roƙonka ka danna mana alamar subscription, ka danna ƙararrawa, ka zaɓi all. Da zarar mu ɗora sababbin bidiyoyin mu za mu ringa sanar da ku. Sannan muna roƙonku ku yi mana liking, ku yi mana share ɗin wannan bidiyo don ƴan uwa su amfana. Mun gode.